Yauwa, yau mun zo mu sa gasar kalaman soyayya a tsakanin matan Kannywood, tsakanin Nafisa Abdullahi, Fati Washa, sai kuma Momi Gombe, sai kuma Maryam Yahaya, sai kuma Rakiya Musa. A cikin waɗannan matan Kannywood ɗin za mu tsaya mu tantance mu tsefe mu ga wace ce tafi wata iya kalaman soyayya a cikin waƙoƙin da suke gabatarwa a masana'antar ta Kannywood. Domin a yanzu haka kowanne ɗaya daga cikin masoyansa suna cewa ya fi iya kalaman soyayya. A yanzu haka bara mu fara da jaruma Momi Gombe a cikin wannan gasar da muke gudanarwa a yanzu haka. Momi Gombe, a yanzu haka ke zaki fara gabatar mana da kalaman soyayya a cikin wannan gasar da muke yi. Domin a yanzu haka masoyanki suna nan suna dako su ga wace iriyar rawa zaki taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Don haka, bismillah. Kai Momi Gombe, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ki ƙara maimaita mana wani kalaman soyayya domin ki ƙara samun maki mai yawa. Don haka, bismillah. Kai Momi Gombe, gaskiya wannan kalaman naki sun yi matuƙar daɗi sosai, don a yanzu haka za mu iya cewa kin fi kowace mace iya kalaman soyayya, amma dai mu jira mu gani domin ba za mu yanke hukunci a yanzu haka ba. Don haka a yanzu haka na baki maki 80, ki zauna a gefe. Yanzu haka bara mu koma gun Maryam Yahaya mu ga ita ma wace iriyar rawa za ta taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Maryam Yahaya, kin ga dai yadda Momi Gombe ta tsaya ta zage dantse ta yi mana kalaman soyayya ƙwarara domin ta ci wannan gasar da muke gudanarwa a halin yanzu. Don haka ke ma a yanzu haka masoyanki suna nan suna dako su ga wace iriyar rawa za ki taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Don haka ke ma bismillah. Kai Maryam Yahaya, gaskiya wannan kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ki ƙara maimaita mana wani kalaman soyayya domin ke ma ki ƙara samun maki mai yawa, kuma masoyanki su ma suna so ki ƙara maimaita wani domin ki ƙara samun maki mai yawa. Don haka ke ma bismillah. Kai Maryam Yahaya, gaskiya kalaman soyayyan naki sun yi matuƙar daɗi sosai, ni kaina kalaman nan sun yi matuƙar razana ni sosai, amma a yanzu haka ke ma masoyanki na san suna nan suna tafa miki bisa wannan ƙoƙarin da kika yi na kawo waɗannan kalaman. Don haka a yanzu haka na baki maki 85, ke ma ki zauna a gefe. Yanzu bara mu koma gun jaruma Nafisa Abdullahi mu ga waɗanne irin kalamai za ta kawo mana a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Jaruma Nafisa Abdullahi, ke ma a yanzu haka masoyanki suna nan suna dako su ga wace iriyar rawa za ki taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Don haka, bismillah. Kai Nafisa Abdullahi, gaskiya wannan kalaman soyayyar naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ki ƙara maimaita mana wani kalaman soyayyar domin masoyanki suna nan suna dako su ji irin kalaman soyayyar da za ki ƙara fitarwa, domin a yanzu haka suna bayyana cewa ke ce za ki cinye wannan gasar da ake gudanarwa. Da haka, bismillah. Kai Nafisa Abdullahi, gaskiya wannan kalaman soyayyar naki sun yi matuƙar daɗi sosai, don a yanzu haka masoyanki sai tafa miki bisa namijin ƙoƙarin da kika yi ne suke tafa miki. A yanzu haka na baki maki 85, ki zauna a gefe. A yanzu haka bara mu koma gun Rakiya Musa domin mu ga ita ma wanne irin rawa za ta taka mana a cikin wannan gasar da muke gudanarwa ta kalaman soyayya. Domin a yanzu haka mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar suna nan suna kallon wannan shirin kuma sun bayyana cewa Rakiya Musa ita ce za ta cinye wannan gasar da muke gudanarwa. A yanzu haka Rakiya Musa, ki tsaya ki zage dantse domin ki mana kalaman soyayya ƙwarara domin ki ci wannan gasar da muka sa a cikin wannan gasar kalaman soyayya. Don haka ke ma bismillah. Ba na ɓoye ƙaunar ka ta taɓa min hanta, shimfiɗa na yi wa zuciyar ka zane gata. Kai Rakiya Musa, gaskiya kalaman soyayyar naki da kika bamu yayi matuƙar daɗi sosai, amma za mu so ki ƙara bamu wani kalaman soyayya domin ke ma ki ƙara samun maki mai yawa. Don haka, bismillah. Ya tabaraka bani jarumi kyakkyawa, mai farar zuciya bai ma ana son kowa. Gaskiya Rakiya Musa, wannan kalaman soyayyar naki yayi matuƙar daɗi sosai, don a yanzu haka masoya irin waɗannan kalaman suke faɗa wa budurwarsu. Don haka a yanzu haka na baki maki 80, ki zauna a gefe.
yanzu haka bara mu koma gun Fati Washa ita ma mu ga wace iriyar rawa za ta taka a cikin wannan gasar da muke gudanarwa ta kalaman soyayya. Fati Washa a yanzu haka masoyanki ke ma suna nan suna dako su ga wanne irin kalamai zaki fitar a cikin wannan gasar da muke gudanarwa. Da haka ke ma masoyanki suna son su ji irin kalaman da zaki fitar domin ki ci wannan gasa. Da haka bismillah. Gaskiya Fati Washa waɗannan kalaman soyayyar naki sun yi matuƙar daɗi sosai, amma muna so ki ƙara ƙoƙari domin ki ƙara kawo wani kalaman soyayya wanda ya fi na baya daɗi. Domin a yanzu haka ke ma masoyanki suna sa ran cewa ki za ki lashe wannan gasa. Da haka bismillah. An ce da kai nawa ikon Allah da ni da kai kenan, in dai ana ganin wata a duba gefe Zahra tana nan. Kai Fati Washa, gaskiya wannan kalaman soyayyar naki sun yi matuƙar daɗi sosai. Da haka a yanzu haka na baki maki 95. A yanzu haka Fati Washa ita ce ta lashe wannan gasar da muka gudanar ta kalaman soyayya a cikin matan Kannywood ɗin. Da haka masoyan Fati Washa sai ku yi murna ku tafa mata domin ta lashe wannan gasar da muka sa ta kalaman soyayya. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan interview comedy da zarar mun dora. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.